Ambasada Dr. Ibrahim Sambu Makanin, jakadan kasar Hausa, maga isan katsina, sarkin yakin Hausawan Afrika, Aguinu Champa Oeri, Alanu Mekunu Nigeria, sannan kuma Alanu Megunu Agwai, mutum ne wanda ya karada duniya dalilin haka ne ma kasashe da masarautu da kungiyoyi na yarka daban-daban suka bashi lambobin yabo. A wani bangare za ku kalli kadan daga cikin lambobin yabo da aka bashi a duniya. Alhaji Ibrahim Sambu maganar canza, mutum ne jajirtacce ta fannin taimakon al'umma. Bugu da ƙari, za ku kalli labarin wani yaro mai suna Baby Musa. Wato Baby Musa ya samu matsala tun yana jinjiri, babu wanda ya tunanin zai iya ci gaba da rayuwa ba, sai Allah ya yi masa kidar dogo ya hada shi da mai taimakon talakawa ambasado Dr. Ibrahim Sambu Maganet. Ya dauki nauyin kula da lafiyar sai ya kai shi kasar Turai har ya samu lafiya. Bayan ya samu lafiya, ya sa shi makaranta da shi da mahaifiyarsa da kuma yayarsa, ya kuma sai musu gida don ci gaba da rayuwarsu. A wani bangaren yana taimakawa marayu da almajirai da nakasassu da sauran gajiyayyu. Alhaji Ibrahim Sambu maganar canza ke ye ga ɗaya jiran dubu jakadi na kasar Hausa. Allah ne mai kunna akwai ka zama garkuwa, ambasada Sambu maganar ga zakin maza. Godiya da aka kawo mu abincin nan. Allah ya saka da alheri, Allah ya kara mu. Karkashin Magnet Foundation. Magnet Foundation a shirye suke domin taimakawa masu bukatar taimako a koda yaushe. Magnet Foundation shirye yake da taimakon al'umma a duk lokacin da suke bukatar taimako.